Cikin sauƙi mai da wayarka ta Android ta koma amfani da ƙwayar idonka saɓanin 'yan yatsunka ba tare da wata wahala ba. Mu je mu fara darasin. Farko za ka shiga Google Play Store, amma kafin fara muna roƙo ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba su danna alamar subscribe, yana baƙi zai koma yana ja zai koma baƙi, sai ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking a wannan bidiyon domin shine ke ba mu ƙwarin gwiwa da ci gaba da kanku irin wannan shirye-shiryen. So da za ka shiga Google Play Store ka ɗauko application, domin sai da wannan application ɗin za mu yi amfani, mai suna Eva. Kana rubuta ma Eva za ka ga ya zo Eva facial mouse, gashi nan ka gani, gashi nan ya zo masu, sai ka danna shi ka yi installing ɗin shi ka sako da shi kan wayarka ta Android domin kai ma ka fara amfani da shi a ƙwayar idonka. So kamar yadda kuke gani already mun riga mun sauko shi muna da shi. So abinda za ka yi yanzu shine za ka je ka buɗe application ɗin nan domin ka fara amfani da shi. Sai ka zo ka shiga application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga. Sunan application ɗin Eva facial mouse, kar ku manta. Sai ka danna continue. Bayan ka danna continue zai kawo ka guri, gashi nan sai ka danna, zai nemi permission ne daga gare ka, sai ka yi ta bashi umarni kenan yana tafiya. Sai ka bayan nan duk baka da buƙatar ka karanta, amma in kana da buƙatar karantawa domin ƙarin bayani za ka iya karanta, amma za ka iya tafiya ne direct ka danna OK. Nan ma ka danna continue, sai ka yi allow ɗin shi nan wajen, sai kawo ka guri kamar haka, sai ka danna open. Bayan ka danna open sai ka danna wannan na farko ɗin a na ƙasa, gashi nan Eva facial mouse, sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka yi on ɗin shi, sai ka yi OK. So bayan ka yi on ɗin shi ka yi OK nan already ka gama, sai tashi daman da ka yi OK zai kawo ka nan. Abin da za ka yi nan gaba shine sai ka danna next. So bayan ka danna kamar yadda kuke gani a nan saman kyamara ta wajen kyamara, gashi nan ya kawo mun ga fuskata nan ma kuna gani. To shine nan zai baka dama wajen saita idonka, ƙwayar idonka yadda za ka yi amfani da shi. So nan already tun da ya nuno wannan ga koren kamar yadda kuke gani a cycle, to ya gama saita mun fuska, sai in danna next. Bayan ka danna next ga kuzo nan za ku ga yana yawo a kan screen ɗina, to already abun zai fara aiki. Sai ka tafi da kuzo ɗin nan, gashi nan wajen, gashi nan sai ku tafi da shi sama, ku danna nan zai koma kore wannan alamar ja, sai ku dawo nan ma ku danna shi zai koma ja, daga ja zai koma kore, nan ma sai ku dawo ku danna shi nan, sai ku dawo ku danna shi shi ma daga wannan alamar zai koma ta kore, gashi nan. Bayan kun danna to kun gama gyara shi kenan, sai ka yi next. Bayan ka yi next sai ka danna low, sai ka yi next, sai ka kuma danna low, sai ka yi next, sai ka kuma danna low, sai ka yi next. Amma da yadda kake so ka danna, yanayin gudun kuzo ɗin ne, so shine za ka danna. Nan ba ka da buƙatar, saboda nan suna so su nuna ma practically ne, to application ɗin ba wani wuya ne da shi ba buƙatar sai amma practical. Idan kuma kana buƙatar sai sun ma practical, to za ka iya bin duk inda suke cewa ka danna sai ka danna. Kawai mu da ke ba mu buƙatar practical za mu tafi ne direct, sai ka kuma next. Da abin da suka yi ma sai ka yi next, gashi nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan da abin da suka nuno, kawai next. Gashi nan ina amfani da ƙwayar ido na fara amfani da ita, sai ka yi next. So nan ma haka, to gashi nan ya nuno ma finish, already ka gama saita shi kamar yadda kuke gani nan da ƙwayar ido na nake amfani. Kawai sai ka zo ka danna finish, ka danna finish already gashi nan ya baka permission. Nan wajen kana danna shi, kana ton ɗin shi nan wannan kenan, to zai rufe application ɗin ne, kana dawowa kuma zai off ɗin shi. Amma application ɗin yana da wani abu, inda za ka shiga kyamara yanzu to zai ɗauke ne gaba ɗaya inda har ka shiga kyamara. So kawai yanzu abin da za ka yi free ka ci gaba da amfani da application ɗinka da ƙwayar ido ba tare da ka taɓa shi da hannu ba. Wannan shine kamar yadda kuke gani, za ka iya zuwa ka yi amfani da shi da ƙwayar idonka, duk inda ka sa ya danna zai danna ma ne kawai da ƙwayar idonka. Kamar yadda kuke gani gashi nan da ƙwayar ido ta duk nake wannan amfanin. Sannan ga wajen seti shi ma za ka iya zuwa ka danna domin samun wasu ƙarin bayanai kamar yadda kuke gani settings.
za ka iya zuwa ka ƙara mai wani setting da ke akwai setuttuka da dama. Kowannan mun yi shi ne in brief yadda kowa zai gane. So kamar yadda na faɗa za ka yi je kai hanzari Google Play Store domin ka ɗauko wannan application ɗin kai ma ka shigo zamani ka fara yin amfani da ƙwayar idonka a maimakon hannu. Mun gode, kuna tare da Ruhin Tausayi TV1. Ku ci gaba da bibiyar mu dan Allah. Wanda bai mana subscribing ba ya daure mana subscribing kana kuma ya danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mu na gaba. Mun gode.